أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا كيف الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. Ubangiji ya ce, Alam tarau, shin ba ku yi tsokaci ba ne, ba ku gani ba, kaifa khalaqallahu sab'a samawatin, yaya Ubangiji ya halicci sammai guda bakwai, ɗibaƙan wata kan wata, ba ku kula ba ne? Waje alal ƙamara fihinna, ya sanya wata fihinna nuran, ya sanya haske a cikinsu. Waje alal shamsa, ya sanya rana sirajan ta zama fitila. Idan ka gani da rana ba inda ba za ka gani ba, da daddare kuma ga haske na wata. Wallahu ambatakum, Ubangiji shine wanda ya halicce ku, wato ya tsirar da ku min al-ardi daga ƙasa. Dama can ɗan adam daga ƙasa yake, kuma daga ƙasa zai koma. An ce lokacin da aka halicci annabi Adamu, yana kwance, da aka ɗauko ruhi, aka wai ruhi magana, aka ce da shi ya shiga jikin annabi Adamu. Ya zo ya laluba ya ce, ya Ubangiji, ban ga ta inda zan shiga ba. Ubangiji ya ce, ka koma ka sake shiga, sai fa ka shiga. Ya sake dawowa ya shiga, ya duba, ya ce ya duba bai ga ta inda zai shiga ba. Sai Ubangiji ya ƙara ce mar, ka koma ko kaki ɗau'an aukar han. Shi ne sai ya shiga ta makwarkwada kansa. Lokacin da ya shige ido, yana shige ido sai ga ido ya motsa, yana shige hanci sai ga shi yana shan numfashi, da ya shige baki sai ga baki yana motsi, da ya shige wuya sai ga wuya yana haɗiya, yana tafe ya shige ƙirji, ya shige ciki, yana shige kwankwaso sai miki sai ya faɗi. Wannan yana daga cikin abin da yake sawa kaga ɗan adam yana gaggawa a rayuwa. Shine Ubangiji ce, na halice ku da gaggawar. Duk abin da za mu ɗauka yanzu, ko kawar mu yanzu, in kuɗi ne ma yanzu. Idan ka shiga kasuwa, so kake yanzu nan. An ce sana'a kaza tana da riba, ana samu. Yanzu sai ga mutum ya koma ita, yana komawa babban burinsa take yanzu.
da ya ji shiru sai ya ce kai ko barin abin nan zai yi me ya janyo gaggawa. Shi ubangiji daga nan zuwa nan, ka fara daga nan sai ka zo nan za ka zama mai kuɗi, wallahi duk yadda za ka yi ba za ka yi kuɗin ba sai ka zo nan. Yanzu yaro a haife shi yau ya ce so yake ya yi aure, zai yiwu? Jinjiri ne aka haife shi yau yana gama shan nono zai ce shi aure yake so zai yi, zai yiwu? Ai shekaru ne masu yawa, sai ya ji kamar ma ba haka ba ko? To komai da ka sani Allah ya riga ya tsara mana kafin mu zo duniya. Allah ya tsara kana ciki ba ka iya cin komai, ce ƙazanta, najasa. Duk ɗan adam ɗin da ka sani najasa ne, sai wanda ya imani da Allah ya bi Allah irin yadda Allah yake so, to sai ya samu tsarkin zuciya, sai ya samu tsarkin gaɓɓai. To idan ka samu tsarkin zuciya, ka samu tsarkin gaɓɓai, to me ya rage maka? Abin da ya rage bayan tsarkin jiki da tsarkin gaɓɓai, to sai ka ga abin da zai biyo baya. To ɗan adam ya fita daga sahun dabbobi. Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, kowa dabba ne, sai dai ne banda wanda ya tsaya ba Allah. Bin Allah nan da aka samu tsarkaka, aka sami ikhlasi, to kuma sai a ware ka, sai ka ga kafin mala'iku ma. Allah ya azurta mu da ganewa. Waje alal qamara, Allah ya sanya wata fihinna nuran, a cikinsu ya sanya shi ya zama haske. Waje alal shamsa sirajan, ya sanya kuma rana ta zama ainihin fitila. Wallahu ambatakum, ubangiji shi ya halice ku min al-ardi daga ban ƙasa. In ka ce kai ba daga ƙasa aka halice ka ba, kai daga maniyi ne, sai a ce to maniyin ta yaya aka yi ya zama haka? Sai a ce da kai maniyin ai ba hatsi bane ake shuka shi. Duk wanda yake shuka, in ya shuka hatsi, bayan kwana biyu kwana ɗaya da shukawa, in ya je ya bude zai ga ya riɓe, sai ya riɓe. To me ya zama ƙasar? Sannan Allah yake mata izini ya ce ya fito. Duk abin da ko ƙwaya nawa ka zuba, kowane ɗaya ubangiji ya santa, ya san wacce zai ce ta fito, ya san wacce ba za ta fito ba, zai ce ta fito ba. To wannan ai ƙasa ne. To wannan ƙasar ita ce kake sawa bakinka ka ci. Idan ka ci abin da za a tace ma sunansa ƙasa, saboda haka da ka mutu kuma ƙasar za ka zama, gangar jiki. Dama ba wai mutum da yake mutuwa ba, gangar jikin ce take mutuwa. Da za a kyale gangar jikin ce wasu kwanaki za ga ta sandare, nan ya baƙe, a yi a jashi yaƙi. Wani ma in ya mutu ko awa biyu ba zai ba, zai ƙame. Wanda suke wankan gawa ai sun gani. Nabatan summa yu'idukum, sannan bayan ubangiji ya fidda mu daga ƙasa, sannan kuma ya maida mu cikinta, shine a mutu a binne mu. Wa yukhrijukum, sannan ya tashe ku ikhrajan tashi. Wallahu ja'ala lakum al-arda, ubangiji shine ya sanya muku ƙasa bisatan, ta zama shimfiɗa. Litasluku minha subulan fijaja, litasluku minha, dan ku riƙa daga gare ta subulan, hanyoyi, fijajan, mayalwata. Yanzu duk inda za ka tafi, yanzu an ce a fita daga nan unguwar, a ba na jin hanya ɗaya ce da za ka fita. To kaga ubangiji ne ya yi mana nan hanyar, nan hanyar, nan hanyar, nan ko ina kuma haka ne.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. Ƙala Nuhun, sai annabi Nuhu ya ce, Rabbi, ai ya Rabbi, ya Ubangiji, innahum asawni, waɗannan mutanen nawa sun fa saba mun, wattaba'u sun bi mallam yaziduhu maluhu wa waladuhu illa hasara. Wanda dukiyarsa da ‘ya'yansa ba za su ƙara masa komai ba, illa hasaran sai hasara. Wa makaru suna ƙulla makirci, makirci kubbaran mai girma. Wa ƙalu suka ce, La tazarunna alihatakum, haka ake gaya musu, kar ku bar allolinku. Wala tazarunna wuddan ko waddan duk ɗaya ne, kar ku bar wuddu, wala suwa'an kar ku bar suwa'a, wala yagusa kar ku bar yagusa, wa ya'uqa kar ku bar ya'uqa, wa nasran kar ku bar nasra. Waɗannan din mutane ne, mutanen kirki ne, da suka mutu tafiya ta tafiya sai aka wayi gari wai kar a manta da su, sai aka sassaka gumakansu, su ake bautawa. Saboda haka mutane munafukai suna gaya musu, wancan annabi Nuhu babu wani annabi da Allah ya turo mursali wanda ya jima wadda yi shekara 950 yayi yana cewa abu Allah 900, wani rayuwarsa ma gaba daya kamar shugaban mu sallallahu alaihi wasallam kaga a shekara 950 shekara 63. Wasu malaman sukan ce annabi Nuhu shekara 950 din nan ana cewa wannan na kira ne. Wa qad adallu, yace ubangiji, wa qad adallu, haqiqa sun bata, wa qad adallu, haqiqa sun batar kathiran, sun batar da mutane da yawa bi hadhihi al-asnam, da waɗannan gumaka. Wala tajidu zalimina illa dalala, azzalimai ba abinda zai sake, ba za su samu wani ƙarin wani abu ba illa dalalan, sai bata. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. مما خطيئاتهم na abin da suka yi na kurakurai, ai min khadayatihim agriqu, sai muka nutsar da su inji Allah. Fa udkhilu naran, kuma muka shigar da su wuta, ko kuma za mu shigar da su wuta. Falam yajidu lahum min dunillahi ansaran, ba kuma za su samu mataimaki ba
min dunillahi kuma bayan ubangiji. Wa qala nuhun, annabi nuhu yace rabbi ya ubangiji la tazar alal ardi minal kafirin dayyaran, Allah karka bar gida ɗaya a ban ƙasa na kafirai, duka halaka su. Dalili ko sati kai aka ce ka je ka kira jama'a, amma baka samu mutum 100 ba. Ai mala abin da ciwo. To hasali ma da ya gama ya roƙi Allah sai ubangiji zai sauko da abin, sai aka zo aka ce da shi da wani mala'ika aka ce su zo su sassaka wato jirgin ruwa. Idan suka sako suna buga shi, sai su zo su ce da shi a'a yau ina wa'azin ne, yanzu an daina wa'azin, da Allah a koma mana. Sai ce in tasharu minna fa inna nasharu minkum kama tasharun. Ku ga mai mana izgilin, kuma da sannan zamu rama irin izgilin da kuke mana. Kai mala, duk wanda ya ɗau layin nan na yabi Allah ya yi da'awa mutane su hau layi, wallahi sai ya yi haƙuri. Akwai annabawa da yawa wallahi yanka su aka dinga, yanka su aka yi, an yanka annabawa sun fi 70. Wai kai da an ɗan zungure ka kace ka yi zuciya ma ka daina. Ina ai malam, mu tattaro rayuwar mu kawai mu miƙa wa Allah, mu ce Allah sayi rayuwarka gaba ɗaya, miƙa wa Allah ka gani. Ka ajiye magana wai ka ji daɗi a duniya, rabu da wannan. In ya zo dama su baƙon abu ne, in bai zo ba dama shi kenan. Kuma ba yadda za a yi ka yi wa Allah abin da yake so ko ka bi addini, wallahi ba zai yiwu ba sai ka yi ilimi. Saboda in baka da ilimi ka ce bari ka yi da'awa, jefa mutane za ka yi halaka. Haka ne. Saboda haka a kula da kyau. Malamai wallahi in na ji ana zagin malami, wallahi ko na wani ɓangare, wallahi ina shiga damuwa. Ce ku mutane ku sun san me malami. Shi fa malami uban kowa ne. To idan ya zamana an bi ta kansa an tattake, to waye kenan an zama dabbobi. Shine zai wa mai mulki tsawa, zai wa talaka tsawa, zai wa mai kuɗi tsawa. To idan ya lalace to me kenan? Duniya ta lalace. Wani ɓangarori na abin da ya shafi aƙidodinmu wani abu ne daban. Allah tun da ya halice mu, wani fari, wani baki, wani dogo, wani gajere, dole tunani da fahimta ta bambanta. To in wannan ta bambanta, to me rigima a ciki? Ka rike naka, na rike nawa, ba shi kenan ba? Tun da mun haɗu a ainihin tushiyar, to reshe meye a ciki? Wani ma reshen in ya taho yayi nan, ai akan samu 'ya'ya a nan. Wannan reshen ma ai akwai 'ya'ya a nan. Sai su ce su ba na tushen ba ne? Ko kuma tun da kana can sai fa ka dawo reshen mu. Kamar haka ne. Abinda baka gane ba kawai ban gane ba. Istighfari muke, ni dan tijaniya ne. Kuma da ita zan mutu in Allah ya yarda. Istighfari salatin annabi hailala. Istighfari salatin annabi hailala, ba na ce lalle sai kai ba. Ba na ce sai kai ba. Ba da jahilci na yi ta ba. Na karanta, na san mecece. Da hujjoji na addini, na fahimta, na rike. Kai ba za ka yi ba, ban ce dama sai ka yi ba, ko ban ce wajiba ba ce, mustahabi ce. In ka so ga dama ka yi, in baka ga dama ba kar ka yi. Amma ni a waje na farilla ce, tunda na karba. Kana batun jani kar ka yadda ka fita. Kana dan izala wallahi kar ka fita, kai ta izalancinka, Allah kar ka fita. Kana dan shi'a izamanka a shi'arka, kar ka fita.
sai dai dama kowanne doubting kake, dama ba shakku kake kenan. Sai ka je kasashen larabawa irin su Misra, kowa ya yi abin da ya ga dama na addini kuma za a haɗu. Wanda yake wani yana ban labari ya ce wallahi shi a wata ƙasa, ba sai na faɗe ta ba, yake faɗa mun, ya ce wallahi marasa maulidi idan masu maulidi in suka yi maulidi za su kira marasa maulidin kuma za su zo a zauna a yi abin da za a yi, a gama za a tashi. Ya ce to kuma zai ci duk abin da za a yi za a ci. Ya ce da shi to me yasa ku ba za ku yi ba? Ya ce ban fahimta ba ne, duk ranar da na fahimta zan yi. To me yasa ka zo? Ya ce saboda manzo Allah ya ce ko kafiri ne ya gayyace ka ka zo, kuma ni ban yarda cewa kafirai bane ku musulmai ne. Kenan duk wanda zai fahimci haka a sha'anin addini ai zai zauna lafiya. Amma ka ce ko musulunci ne kake tare da kiristoci ko kafirai, ba a ce lalle sai mutum ya musulunta ba, ballantana wanda yake da la ilaha illallah. Dan me zaka ce lalle sai yayi? In ya ga dama mu'amalar ka ta sa ya ce kai ina da sha'awa kuwa, kuna tare da shi lokacin zikiri yayi, ka ce kai akwai zikiri, ya ji yana kofar masallaci kuna ta zikirin ku, aka yi magariba ya shigo, aka yi magariba da aka tashi kai sati mai zuwa kai ni ma fa ina so in shiga, yaya ake yi? Shikenan aka ce wai wani lokacin ma sai ga musulmi wai yana wa wani irin kallo kamar wallahi wanda kafiri ma da shi, wani haka za ga yana yi, musamman ya ganka da carbi wani kuma in ya so sai ga yana ɓoye carbin. To in dai Krista zai sa cross ya rataya baya jin kunyar kowa, kai ne zaka ji kunyar rike carbi a hannunka? In dai mai ɗage wando zai ɗage shi sama bai ji kunya ba, kai ne mai carbi wanda zai dinga tuna ma Allah? In dai ba rataya shi kai ba ka rike a hannu sai ka ja shi. Saboda haka da Allah, mas'ala ta sha'anin addini wallahi ba za a taɓa haɗewa a ce babu wannan baya wannan ɓangaren, wannan baya wannan ɓangaren, wallahi ba za a daina ba. Wallahi duk yadda ka so kai a ce wai an waye gari ba tijjaniya, wallahi ba ƙarya kake. Haka kuma ka ce ba ƙadiriya, wallahi ƙarya kake. Ka ce ba izala, wallahi ba zai yiwu ba. Ka ce ba shi'a, wallahi ba zai yiwu ba. Haka nan kuma nan gaba ma wasu za su shigo, sai dai kowa ya taka tsantsan da imaninsa. Ya ce innaka haƙiƙa kai ya Ubangiji, in tazarhum idan ka bar su yudillu ibadaka za su halaka bayinka, wala yalidu illa fajiran kaffara, ba za a haifi kowa ba za a ƙara haihuwar kowa ba illa fajiran, face fajiri kafiri. Rabbi gifirli, Allah ka gafarta mun, wali walidayya, ka gafarta wa iyayena guda biyu, mahaifina da mahaifiyata, in ji annabi Nuhu. Wali man dakhala, mu ma haka, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu maza da mata wanda suke rayayyu, Allah ya raba mu da su lafiya. Ka ji addu'ar ɗa kenan, in ya tashi zai addu'a, in dai zai wa iyaye addu'a sai ka ji ya ce Allah ya kashe su. Duk ɗan da zai wa iyayensa addu'a sai ya yi masa addu'a Allah ya kashe su. Shi kuma uba kullum zai iyaye za su yi ma addu'a kuma sai su yi ma addu'a Allah ya raya ka. Me Allah ya kashe su ce kake Allah ya raba mu da su. To me kenan? Su mutu amma lafiya, ko ba haka bane? Mun rabu lafiya. Su kuma cewa suke Allah shi albarka, Allah ya raya ka. Su a wajensu idan ka mutu suna rai ba haka suka so ba. Duk wanda ya haifi 'ya'ya so yake mutu ya bar su. Amma in ɗa ya mutu ya bar ɗa, wallahi iyaye ba haka suka so ba. Sai dai ba yadda za su yi sai su karɓi kaddara. Wali man dakhala baiti mu'minan, da waɗanda suka shiga gidana ko masallacina ko kuma jirgina ko masaukina mu'minan suna mu'minai, walil mu'minina wal mu'minat, da mu'minai maza da mu'minai mata duka Allah ka ji kansu kai musu gafara. Ila yaumil qiyamati, yace har zuwa ranar alkiyama in dai an yi wani mu'mini to Allah ya shiga cikin wannan addu'ar.
wala tazidiz zalimin illa tabara yace azzalimai ba abinda za su samu na karuwa illa tabaran sai ainihin tabewa da halaka. بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبته ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. Allah ya ce wannan suratul jinni, idan ka ce jinni aljanu kenan, sura ta aljanu makiya ce ita ma a Makka ta sauka, tana da ayoyi 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce da annabi qul ya Muhammadu linnasi, gaya musu ya shugaba, gaya wa mutane uhiya ilayya, Allah ya ce an yi mun wahayi annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, cewa shi sha'anin istama'a liqira'ati, aljanu sun ji karatuna, nafarun wasu jama'a daga aljanu, minal jinni daga aljanu, faƙalu sai suka ce inna sami'na ƙur'anan ajaba, mun ji wani irin karatu na ban mamaki, mun yi mamaki da kuma fusahar mai karantawa da fusahar da take cikin alƙur'ani. Yahadi, shi wannan alƙur'ani yana shiryatarwa ilar rushidi zuwa ga imani, fa'amanna sai muka yi imani bihi da shi. Nahnu amanna bi dhakal qur'ani, mu ma mun yi imani da wannan alqur'ani. Walan nushrika bi rabbina ahada, kuma ba daga yau ba za mu ƙara shirka da wani ɗaya da ubangiji ba. Wa innahu haqiqa sha'anin ta'ala jaddu rabbina, ubangiji madaukakin sarki ya buwaya, ya ɗaukaka, tanzihu jalaluhu wa azmatahu amma nasaba ilaihi. Mattakhadha sahibatan, ubangiji ya tsarkaku da ya riki wata mace, wala waladan wala wani ɗa, wannan mustahili ne, ya kori ga Allah. Wa innahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shadada, wawayenmu sun kasance suna jingina wa Allah wato abinda bai dace da shi ba, shine shadadan ya zama guluwi ko kuma ƙarya ko kuma bata. Na'am, wa inna haqiqa mu zananna, mun yi zatan allan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba, cewa mutum da aljan ba zai danganta wa Allah ƙarya ba, yayi wa Allah ƙarya. Mun yi zatan haka. Kaga bai kamata a ce mutum yana ƙarya, bai kamata a ce aljani zai wa Allah ƙarya, bai kamata ba. Wa innahu kana rijalun, hakika sha'anin da lamarin ya kasance akwai wasu mazaje minal insi daga mutane, ya'udhuna bi rijalin, suna neman tsari da wasu mazaje minal jinni daga aljanu. Matsala ya samu a kasuwa, ai akwai wani mai aljanu, a je a same shi a kira su, me matsalarsa? Wannan an tafi halaka. Allah ya kiyaye.
ai yar wace ce yar mero yar fulani yar wace ce kallawan jarir a tambaya to da Allah mu da aka bawa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duk wajen wanda zamu koma ai bayan muka yi ko ba haka bane wani aljani ya taɓa yi min tambaya ya ce da ni wa me yasa baka tsoron mu nace dan ba ku ne abun tsoro ba Allah shine abun tsoro yace da ni kai fa gani kake ba abin da za mu iya ma nace kwarai da gaske duk abin da kaga ya same ni na san Allah daga Allah yake ba dai kai ba nace kai wai kai baka da wani abu kai ma wanda ka rasa yadda zaka yi da shi in ka isa ka raba kanka da abin da yake damun ka kai ma in dai halitta ne kai mutum ko aljan kai ma kana da wani abu da yake damun ka in ka isa me yasa baka cire wa kanka ba saboda haka jama'a ban ce aljanu ba mutanen kirki ba akwai amma ya za a yi ka gane mutumin kirkin ba abin da za su iya ma kamar yadda ka sani a cikinmu muna samun mutanen kirki muna samun na banza ana samun haka ko to shi ma haka akwai mutanen kirki akwai kuma mutanen banza amma ba mu da wata alaka da su bai shige abin da zai haɗa ka da shi ka zo garinsu baka sani ba ka gina gida haka ne ko su su yi ta mamake ka da 'ya'yanka bai shige wannan ba amma da an yi haka mu muka janyo wa kanmu magabatan mu ai sun faɗa da kowane gida suna da malaminsu kowane gari akwai malamin garin haka ne aka zo aka ce ba haka ba da zarar an mara haihuwa zai ce aje wajen malam wani haka ne ko da zarar an masa mutuwa zai ce aje wajen malam wani da zarar wata 'ya tana farfari ba lafiya zai ce aje wajen malam wani kuma in an je wajen ba kuɗi yake nema ba in na rubutu ne yanzu ya rubuta ce aje a kai idan na laya ce yanzu nan zai yi idan aka ce bai tsaya ba ma sai ya taso da kansa ya ce ko a kawo mar yarinyar ko ya zo amma sai aka ce da mu waɗannan duk abin da muke yi duk ba daidai ba ne shi kenan magabata sai suka janye dama don Allah suke yi sai suka janye daga lokacin da mutanen kirkin suka daina gaba ɗaya sai wasu gasu nan da suka dinga cewa a daina ɗin sai gashi suna buɗe wai islamic chemist ko ba haka ba ne wannan abin da waɗancan bayan Allah suke sai suka yi modern ɗinsa sai ka zo gwargwadon rigarka gwargwadon yadda za a ɗame ka ba haka ba ne amma malamai mutanen kirki ban ce su ma ba mutanen kirki ba neman abinci suke in suka ce neman abinci suke na yadda amma ba wai taimako suke ba da idan wallahi da idan mutum yana da yayi gida ya sai fili sai ya zo ya gaya malaminsa malam na sai fili to me za ka yi da shi ginawa nake so in yi yaushe za ka gina lokaci kaza ya ce to in za a gina a yi min magana haka zai gaya ma in za ka gina za ka ce to malam ina so zan fara gidan to mu je ka kai ni in gani in ya gani zai nuna ma nan da nan da nan da nan da nan da nan ka kiyaye in ya ce ka yi alama ya alama to zan baka wani abu ka zo ka bubbulle in Allah ya yarda za ka ga an shiga gidan lafiya ba wani abu da za a yi idan aka gama ginin zai sake gaya wa malamin nan nasa malam an gama gini ka zo ka gani in ya zo ya haka ya ce to akwai wata laya zan bayar a makalata ana za ga gida an samu wata laya
kaga da ainihin ƙaho da wasu abubuwa dai haka ko a zo a yi sai aka ce kai karku ƙara bid'a ne shirka kuma in ka tambaye shi kace da shi da me ake yi bai sani ba to yanzu dan Allah baka san abu ba baka san meye ba kuma ai sai na san abu sannan zan iya hada shi da sha'anin addini in san ya zan yi sai da aka kore mu aka ce duk a daina ni har yanzu ɗalibai na in suka haihu ina gaya musu duk wanda aka yi wa haihuwa lalle ya kira ni ya zo ya karɓi laya ya je ya rataya wa ɗa shi layan nan da ake ratayawa shi yaro ya iya addu'a ne bai iya ba ko idan kuma za ka dinga yi masa ai wata rana za ka manta to hikimar da take jikin laya su junnu ko ina za su iya zuwa su ajiye 'ya'yansu da zarar ɗan nan ya taho yana rarrafe komai nisan da uwarsa ta yi in yaron nan da ya sa man layan nan ta ya taho yana tafiya kafin ya ƙaraso wajen yaron za ta taho da gudu ta ɗauke shi me yasa saboda idan wannan yaron da layan nan take jikinsa ya taɓa yaron nan to sai an ɗauki yaron an kai shi gidan magani yaron aljanin sosai kuwa saboda ambatan Allah ne a jiki amma da aka hana da in an ce da kai a unguwa ka lalubo masu aljanu aiki ne amma yanzu sai dai a ce gidan da babu to ba su da yawa ba haka ba me yasa an raba mu da abin da yake na asali idan gida ne ka shiga sai a ce in ka karanta bakara in aka karanta suratul baqara ma kenan bai kamata a karanta alqur'ani ba bai kamata a yi kafi ba kafin ma ba san wani iri ne da wani iri ba akwai kafi na barayi ko akwai kafi na junnu akwai gashi nan dai ba za su kirgo ba ƙaran ma haka ne ko to duka irin waɗannan abubuwan abin da yasa nake faɗa mu wato haƙƙi ne mu faɗa wanda ya ji haushi ala ba shi haƙuri amma in na zo gaɓaɓɓa sai na faɗa ya rage naka kai ma baka shan rubutun ne kai ma baka ɗaura layan ne sosai ma kuwa ni zan gaya ma wani bawan Allah ya zo daga irinsu ne ya zo ya yi kuka na ce to ni rubutu nake yi za ka sha sai ya haka sai ya faɗo tsorona sai ya ce zan sha mala amma da Allah karka gaya a kowa na ce to da muna faɗar sirrin mutane wasu za su zo shi kenan na narka min rubutu ya sha ranar da ya fara sha ya ce wallahi tun da yake a duniya bai taɓa shan rubutu ba sai yau tun da baban nasa ma irinsa ne ka gani Allah ya sauki in kun gane ba fa so nake kawai an ji a kaɗa kai ba ka auna da maganganun da muka faɗa da waɗanda ake faɗa sai ka zaɓa ka darje ga mutum ya aure ya auri mace daga ya aure ta ai ta bala'i ai ta faɗa duk ba a san meye ba saboda kai yanzu an ce waye malamin ka ma baka sani ba kowa ma malam wani ma malamin mu ne malam wani ma malam ƙarya kake idan ka ga mutum kowa ya ce malamin su ne to mota ce da shi katuwa to wanda ma ba ɗaliban nasu ba sai ya ji ɗaliban sa ne amma mutanen da kowane gida akwai gidan malaman su Allah ya lardafa mana na karasa uzuna birijalin to ya uzuna suna neman tsari birijalin da mazaje minal jinni daga aljanu ya ce a kirawo shi mata ta ce ta haihu amma gashi sai ce to akwai sai an je ruwa an mata menene ko sai an mata abu kaza an mata abu kaza an mata abu kaza an mata abu kaza shikenan zo a babbaka mata sai an je an saya musu dan bakin dan taure ko sai in ana so ya warke sai an sai bakin akuya yake na sai ka saya din
ko kaza baka ko kuma fingi-fingi fingi-fingi sai an saye ta an yi to tuntuni ka riga ka kwashe kayanka daga gaban ma'aiki to mutum ya riga ya kwashe duk abin da aka gaya mar aishi ya so amma in kana da nutsuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutane za su haɗu ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad kataballahu alayka haka ne ko kowa ya ji wannan hadisi in dai kana karatu ka karanta shi a arba'una hadisi ma kafin ka yi sama wa inijtama'u da za su taru ala an yanfa'uka bi shay'in su amfane ka shi ma ba za su amfane ka ba sai abin da Allah ya rubuta ma to me zai tsorata ka me wani zai ma kuma kullum muka zo irin wannan karatun ina maimaitawa duk araman da ya sani ka sani kar ka yarda wani ya bata ma rai ka ce bari in jefe shi kar ka yi wannan ba daidai ba ne kuma yana bata baya yana halaka baya an fahimta ko wanda in ka yi shi alkhairi ko sharri in ka jefa shi zai dawo wallahi zai dawo ba yadda za a yi ka jefa ka zo ka shuka masara ranar da za a girfi ka ce wai shinkafa kake so ko gero ba zai yiwu ba saboda haka ka zauna da kowa lafiya kuma abin da zai fito daga bakinka har zuciya in ka rasana wa mutum har zuciyarka haka in ka ɗaura fuska har zuciyarka haka ka zauna lafiya me yasa muke ta rigingimu da matan mu ai munafukai muka zama yanzu mutum ne zai ce da matarsa ba za a yi kaza ba in ta zo ta ɗan lallaba shi sai amma mutan da za ga na yi hira da wani dattijo ya ce ai da malamai ake wa magana muna da malamai a da wanda za ka je wajen malaminka ka ce to za ka yi aure wace ce sunanta wanci ce a rabu da ita shikenan wallahi ya rabu da ita wallahi duk sanda yake mata wallahi ya barta amma yanzu mutu yaro ubansa ma ya ce ya barta yaƙi in an yi magana ya ce shi zai min auren ba haka ba ne? Allah ya kiyaye. Na kai? Minal jinni fazaduhum rahaqa ba abin da zai ƙara musu sai dai ainihin wato shishigi. Wa annahum mu bar shi haka. Na gaji. Allah ya ji kan malam Shehu Isa Waziri. Sai ya faɗo min Allah ya jaddada rahama gare shi ya ce kai na gaji ya ce a kyale ni to Allah ya ji kan magabata wannan unguwa Allah ya ƙara mata albarka